Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku gane lafiyar batirin wayarku. Amma kafin in nuna muku yanda za ku yi, ina mai roƙon ku ko tunatar da ku cewa idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura mana a social media domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to sai ka yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa daidai gwargwado. Kamar yadda na yi magana a farko, shine zan nuna muku yanda za ku gane lafiyar batirin wayarku. Misali, musamman kamar wanda zai je ya siyi waya. Idan ka siyi waya, wanda zai saida maka zai iya maka bayanin cewa wannan batirin wannan wayar lafiyar shi lau, bai da matsala, yakan ɗauki lokaci kaza, yana da kaza da kaza. To kai ta yaya za ka gane haka? To kaga shi yasa na ga ya dace in nuna muku haka, ko kuma kai naka batirin za ka gane cewa ta yaya yake aiki, ya ake, me da me yake ja maka batir a lokuta daban-daban. Kaga sai ka kiyaye saboda ƙara mai lafiya daidai gwargwado. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan hanya, wanda insha Allahu zai matuƙar amfani ga kowa da kowa. Farko abin da za ka yi shine, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinku. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali, sannan za a je maka link ɗin wannan application ɗin a cikin description na wayar, na bidiyon nan. Saboda idan ka shiga ma Play Store ba ka gan shi ba, zai iya wa ka gan su kala-kala. To idan ka bi ta cikin description ɗin wannan wayar, wannan bidiyon, insha Allahu za ka ga wannan application ɗin kai tsaye. Abinda za ka yi farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, daga nan sama wajen da aka rubuta searching, za ka zo ka rubuta Secure battery. Sai ka danna searching. Idan ka danna searching, ka ga application ɗin. Wannan shine application ɗin. Wannan shine application ɗin. Ka gan shi? Ka ga logon wannan shine logon application ɗin. Yawwa. Sannan ka lura da kyau, za ka ga cewa mutane da yawa suna amfani da wannan application. Ka ga yana taƙaice sama da mutum miliyan 10 suke amfani da application ɗin nan. Ka gani application yana da matuƙar kyau kenan. Saboda haka abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna installing. Ba shi da girma, ba shi da yawa. Za ka danna installing haka, sai ka ɗan jira shi. Bayan ka yi installing ɗin shi, gashi nan yana ƙoƙarin yin installing. Sai ka ɗan jira ya gama installing a wayarka. Application ɗin yana da matuƙar amfani. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku shi, saboda cewa zai matuƙar muku amfani. Ko gashi nan ya fara downloading. Dan yi haƙuri, network ɗin ne ma bai da kyau. Duk wanda ya sa wannan application a wayar shi, insha Allahu zai ga bambanci, zai sanya shi maintaining wayarsa, batirinsa ya riƙa gane cewa da me yake ja mai batir. Kaga idan ya gansu zai iya dakatar da su in dai ba amfani yake da su ba a kowane lokaci. To da wannan application ɗin za ka yi amfani, ka lura da komai da komai na jikin wannan wayar taka. Dan yi haƙuri dai, yanayin network ɗin ne kuma abun yake ɗan slow. Yawwa, to gashi nan yanzu ya gama downloading, sannan ya yi installing. Kamar yadda nake so nuna muku shine, yanzu abu na gaba da za ka yi, kawai sai ka zo ka danna open kamar haka. Idan ka danna open, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. To ka lura da kyau, za ka zo ka riƙa jan shi gefe. Daga nan ƙasa ga wasu layuka nan guda 3,
ka gani za ka riƙa tura shi gefe misali haka, ana tura shi. Yana da kyau ka karanta abubuwan duk da suke saƙonni ne ga su nan, bayanai ne daban-daban. In kana da ra'ayi ni na riga na san su, kai sai ka karanta su misali kamar haka. Idan karanta to ka gani duk zai zo yana gaya maka ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Duk wannan amfanin karatun nan kenan. Ga su nan idan ka gama jawo su gaba ɗaya, to nan ya zo ƙarshe, abu na gaba sai ka danna good ga shi nan a nan gurin. Ka gani idan ka danna good a ciki, to ka lura da kyau. Ka ga yanzu a taƙaice batiri na yana 81%. To amma ya kasance ba ta jikin wuta, domin idan tana cikin wuta ba za ka iya fahimtar cewa ba za ta iya nuna maka abin da kake so daidai ba. Yanzu ka ga wayana ba jikin wuta take ba amma ina 81%. Nan sai ce mun idan bana komai, nan idan ina taɓa wayan bana komai, ga abun da zai iya batiri idan bana komai na ajiye wayar, haka nan batiri na nan gurin zai awa 14 da minti kaza a wannan percentage ɗin. Idan kuma ina tattaɓa ta, to a ce ina aiki a kowane ina aiki gadan-gadan da wayar, wannan zaɓin na biyu shine zai nuna maka wayar tawa za ta iya ɗaukan awa 4 da minti 3 ba tare da ta ɗauki ba. Hakan nan kuma idan ya kasance na ajiye ta ba ta komai, haka nan hasken ya ɗauki, to wannan zaɓin shine ka gani za ta zama cewa awa 19 da minti 20 da wannan za ta ɗauka ba tare da ta ɗauke ba. Bayanai ne kala-kala, battery use, screen on. Idan ya kasance nan gurin wannan zaɓin gashi ya bada 0%, idan screen ɗinka yana da haske, batirinka yana 0%, to zai ɗauki minti 21 misali kenan. Haka nan gurin kuma screen off yana 0%, to zai tsaya a kan ba tare da wannan ba. Nan gurin kuma gashi nan bayanai ne dai daban-daban, in kana yo ƙasa za ka karanta. Akwai wasu abubuwa daban-daban wanda cewa sai ka shiga ka duba za ka gane ma'anansu. Ka gani nan kuma discharging speed, nan gurin kuma gashi nan yanayin tafiyan batiran dai ga su nan duka. To da wannan hanyar ne za ka bi ka gane wannan batirin yana da kyau ko bai da kyau. Za ka iya ganewa ka ga to wane lokaci abin zai ɗauke ka. Average battery use. To gashi dai dukansu in ka duba a hankali za ka gane cewa ga irin yanayin yanda batirinka yake, ga yanda full battery time estimated. Sannan nan zaɓin na ƙasa gaba ɗaya zai nuna maka cewa idan wayarka tana, idan screen ɗin wayarka yana kunne zai awa 5 ne sannan ya cika. Wannan kuma idan screen ɗinka yana zai kai awa 24, nan kuma awa 18. To abubuwa ne daban-daban dai ga su nan a cikin wannan application ɗin, yana da matuƙar amfani. Saboda haka idan Allah ta'ala ya sanya wannan shine ziyartar tashan nan namu na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana.